àwọn Haúsá ń jọjọ Mùsùlùmí o wọ́n ń jọ. taimaka mana Allah wahidin ka kare mun da sharin duniya jalla Allah wahidin ka raba mun da bakin dan Allah dan musuku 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 dan musuku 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 wani gaya na kwashe duwa amma burkutu ban sha ai ruwan kwakwa ne na dora kebishi yarinya bishi kebishi yarinya bishi bishi ku zauna daidai ga soyayya ko yanzu za ta dore ga jani na